labari da dumudumunsa. Yanzu nan muka samu labarin cewar Hadiza Gabon ta rasu, amma kuma ta turo sako daga lahira zuwa duniya. Mai saurare, gyara zama domin ka ji cakwakiyar da ake ciki a yanzu haka akan labarin mutuwar Hadiza Gabon. Amma kafin nan ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da kuma labaranmu a koyaushe da zarar mun dora. Hadiza Gabon ta yi wallafa daga lahira zuwa duniya bayan ta ga labarin mutuwarta alhalin tana raye an kashe ta. Kamar yadda aka saba kashe jarumai da baki alhalin suna raye da ransu, irin haka yanzu nan ta faru da jaruma Hadiza Gabon, inda ita ma wasu ɓata gari suka zauna suka wallafa labarin mutuwarta, kuma ta ci karo da labarin da kankin kanta kamar yadda kuke gani haka. Jarumar ta wallafa a shafinta da hoton da aka rubuta labarin mutuwar tata, inda aka bayyana labarin mutuwar tata kamar haka, inda aka sanar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya kenan. Yanzu na samu labari a BBC, Allah ya yi wa Gabon rasuwa, ta bar yarinya 'yar shekara 8. Allah ya yafe mata, ya sa ta huta. In dai kana da imani ka ce amin, ka tura group 5 don ta samu addu'a. Bai Muhammadu Sunusi Lamido. Kun ji fa jama'a, wannan shine wanda ya postin din wannan labarin. Wannan irin hali da wasu ke yi yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya, musamman waɗanda suka samu shahara, domin kuwa wani ne kawai zai bushi iska ya samu hoto wanda ta raya masa, ya rattaba masa rubutun RIP wato RIP, ya fara yada labarin mutuwar. Yanzu dai ji wannan bawan Allah yanda ya hada labarin mutuwar jaruma Hadiza Gabon din, bayan kuma tana raye a duniya, sai gashi wai har a BBC ake cewa ta rasu. Daga cikin jaruman Kaniwood da suka yi mata addu'a ko kuma mu ce suka ga wannan labari suka yi mata comment, ga dai abin da suke faɗa. Na farko, kamar yadda kuke gani, akwai jarumi Sarki Alinuhu, inda ya rubuta Allah ya kyauta. Haka zalika Nazifa Asinani ya ce la ha'ila. Ga Alijita shi ma, inda ya saka alamar dariya, shi abin dariya ya bashi. Baban Lahayatu shi ma sai da ya sa alamar dariya, sannan ya ce Allah ya kyauta. Mutane su zauna su shirya ƙarya su yi ta yadawa. Hadiza Gabon ta mayar mai ta ce da sun yi haƙuri kwana nawa ne, abinda jaruma Hadiza Gabon ɗin ta ce kenan saboda tawakkali irin nata. Babu shakka masu saurare, Hadiza Gabon dai yanzu tana nan a raye, ba mutuwa ta ba. Wani ne da ake kira Muhammadu Sunusi ya zauna ya ɗauki hotonta, inda ya rubuta cewar ta mutu, ya fara yaɗa wannan hoto, alhalin kuma jaruma Hadiza Gabon ɗin tana nan a raye, bata mutu ba, inda da kankin kanta ta ci karo da wannan rubutu, ta ɗauko shi ma ta yi postin ɗinsa a shafinta na Instagram domin ta bayyana wa duniya halin da ake ciki. Babu shakka masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani cewa an saba kashe jaruman Kaniwood da ransu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin bayan nan ne jarumin nan na Izzaso, wato jarumi Lawan Ahmad, aka ringa yada cewar ya mutu. Ana cikin tsaka da saman wannan shirin nasa na Izzaso, mutane suka shiga wani hali na kiɗibani. Shin ya kenan yanzu a ce Lawan Ahmad ya mutu, alhalin shi ma a shekarya aka yi mai. Sai ga Lawan Ahmad ya ma fito, alhalin yana can zuwa Jigawa ma suna can suna wani aiki, inda ya fito ya karyata wannan mutuwar tasa. Haka zalika mawaki Hamisu Bureka ma kwanaki an masa wannan lakanin cewar wai ya mutu, alhalin kuma yana nan a raye. Babu shakka waɗanda suke yada labarin mutuwar mutum kuma alhalin bai mutu ba, su sani cewa ita mutuwa lokaci ne da ita kuma idan ta zo ba za a hana a ɗauki mutum ba. Kuma duk irin sanka da mutum ya mutu da yadawa da zaka ringa ya mutu, hakan ba zai jawo masa mutuwa ba, har sai lokacinsa ya zo sannan zai mutu. Mai saurare, idan baka manta ba, haka zalika jarumar da ta mutu kwanaki wato Fadila Muhammad, wadda akalla bata fi wata 2 da mutuwa ba,
kafin ta mutu ita ma an mata irin wannan sharri na mutuwar, amma bata mutu ba har sai da lokacin ta yazo sannan Allah ya karbi rayuwarta. To mai saurare, yanzu me zaka ce dangane da waɗanda suka yaɗa labarin nan na mutuwar Hadiza Gabon bayan kuma alhalin tana nan a raye? Wace addu'a zaka yi masu? Amma mun fi so kai masa addu'ar Allah ya shirye su. Sannan kuma wace iri addu'a zaka yi zuwa ga jaruma Hadiza Gabon da kuma irin shawarwari da zaka bata? Mun gode mai sauraron mu bisa sauraron wannan tasha tamu da kake mai kawo maka labarai babu kakkautawa akan lokaci da kuma bidiyoyi. Ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka danna kararrawa idan baka taba dangwalawa ba, domin haka ne zai baka damar samun labaranmu da bidiyoyinmu da zarar mun dora za mu sanar da kai mai sauraron mu.